Allah ya tsine miki albarka. So nawa zan ce miki bana son ganin ki da wannan yaron, bana son kike kula shi, ya kike so in yi da rayuwata? To baba ni a haka nake son shi. To na gaya miki ba aura miki shi zan yi ba, ban yarda da ingancinsa ba. Daga akai auren nan ni zan zauna da shi. Wai me yasa yaran zamani iyayensu ba su isa su zabar wa ƴaƴansu mata yi mazajen da suka dace da su ba? Abinda babba ya hango fa, yaro ko ya hau dala daga wurin dutse ba zai gano ba. Kai hakuri da abinda zan gaya maka. A duk maganganunka babu ƙarya ko ɗaya a ciki. Iyaye su ne suke da alhakin zabawa ƴarsu miji na gari. Amma abinda ban ji daɗi ba a cikin maganarka abu ɗaya ne, wannan tsinuwar da ka mata ba tsinuwa ya kamata a ce ka mata ba. Addu'a, addu'a a matsayinku na iyaye shi ya kamata a ce kuna yi wa ƴaƴanku. Duk inda ta je za ta yi mu'amala da mutane, to wannan tsinuwar da ka mata tana kanta dole za ta dinga bibiyar ta ne. Ba ita kaɗai ba, har mutanen da take mu'amala da su dole wannan tsinuwar za ta shafe su. Ni yanzu abin da nake so ka sani shi ne, ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. In dai ƴarka ne, in dai ƴarka ne, daga yau na batta ba zan ƙara kula maka ƴa ba. Ka je ka samu namijin da ka yarda da ingancinsa, ka basa sai ya aure ta. Amma saurin fushi da yanke hukunci da saurin tsine wa yara ba shi da wani amfani a rayuwa. Allah ya huci zuciyarka, ni na tafi.